Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku saurari kasida daga bakin wasila ta Annabi Gali ne ya rubuta kuma ya tsara. Nura Ajinu ya sa mai sauti. Allah ya bamu da soyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayi sauraro lafiya. Sannu uwa ummun ma'aiki mai tsarki sayyida Amina. Sannu uwa ummun ma'aiki mai tsarki sayyida Amina. Bismillah ilahu rabba zan fara ka hane ni kwaba ga wakar mamar mu babba mai daraja da isa Amina. Sannu uwa ummun ma'aiki mai tsarki sayyida Amina. Salati malala buwaye Allah sarki kullum kana yi ba fashi har yau kana yi Allah ka daɗa shiga annabina. Sannu uwa ummun ma'aiki mai tsarki sayyida Amina. Kuma ya tsokar ma'aiki habawai na ina irin ki batun nasabar ki da salsalar ki ba a magana wallahi nana. Sannu uwa ummun ma'aiki mai tsarki sayyida Amina. Ni ba zan bar auliya ba domin su sun gaji darba. Shak Tijjani ba zan bari ba na duka ƙasa na tsugunna. Sannu uwa ummun ma'aiki mai tsarki sayyida Amina. Ni da ubana zan yi burga sai di Yusuf sannu oga Imam Murtala ni ku na hanga amin izini ya shehu nana. Sannu uwa ummun ma'aiki mai tsarki sayyida Amina. Waƙar yau ta gida ake yi abin izini na san kina ya tsaye da kafar umbar rabila ya bana abin an san nufina. Sannu uwa ummun ma'aiki mai tsarki sayyida Amina. An gaishe ki uwar iyaye mai jikoki 'yan tagwaye, inda ya kai ya ɗan kiwaye ba wani ɗaya na ɗan Amina. Sannu uwa ummun ma'aiki mai tsarki sayyida Amina. Babar Annabi sannu mama ana famar neman gida maya banki na imaya ake makin kere duka kaf sanina. Sannu uwa ummun ma'aiki mai tsarki sayyida Amina. Matar Abdullahi sannu ture gajiya yanar idanu ki musu gamfi ki sanya hannu bijahi ummi wa abi Amina. Sannu uwa ummun ma'aiki mai tsarki sayyida Amina. Tashi na kwance tashi zaune ku zo mu haye jirgin gudu ne babbar magana wani yayi zaune biyo mu kurun mu mun sufana. Sannu uwa ummun ma'aiki mai tsarki sayyida Amina. Ke kika haifi maso ma'aiki hasken Allah ya fito cikin ki kware momi ga tamburan ki wasila ce sayyida Amina. Sannu uwa ummun ma'aiki mai tsarki sayyida Amina. Ina maganar maƙurar iyaka ya ummu shugaban ma'aika Amina ta ai izini na sauka a yi mun wannan ya ummina. Sannu uwa ummun ma'aiki mai tsarki sayyida Amina.
da ke da uwa ta gaske, duk mai kinki kwarai a doke. Madalla da uwar gwasa ke lale umma farin ciki na. Sannu uwa umman ma'aiki mai tsarki sai da Amina. Ummina ko ban faɗi ba, domikiyinki ba zai haye ba, sai mai sanki ake watar ba, sai mikiyinki ake wa kuna. Sannu uwa umman ma'aiki mai tsarki sai da Amina. Ya saya da Amina gane, dan Allah kyautar ki bani, ko a cikin hadimin kisa ne na san zaki min Amina. Sannu uwa umman ma'aiki mai tsarki sai da Amina. Ummin annabi ce gurin kus, maulati ke zarrike ba, wallahi ku da har saman kas an san kai da zaman Amina. Sannu uwa umman ma'aiki mai tsarki sai da Amina. Sauka kalau sai da Amina, lale umma abin kirana, shiga uwa duka lamurana, umma a yarda da ayyukana. Sannu uwa umman ma'aiki mai tsarki sai da Amina. Halimatu ke ma bai tukana, Halimatu ga wasu damburana, ke kika yaye annabi na, kin nuna masa so da ƙauna. Sannu uwa umman ma'aiki mai tsarki sai da Amina. Shema'u ke ma bambarinki, kin hidima a wajen ma'aiki, Allah ɗaukaka darajarki, Shema'u ga ɗan bai tukana. Sannu uwa umman ma'aiki mai tsarki sai da Amina. Anan ne waƙar zan tsagaita, umma a ƙaran aidiya ta kice da wasila zo ki biya ta, zo ƴata ni ce Amina. Sannu uwa umman ma'aiki mai tsarki sai da Amina. Nai shukuran ga ilahu rabba, waƙa ba wayo bace ba, baiwa ce ga ilahu rabba, na gode ya kalikina. Sannu uwa umman ma'aiki mai tsarki sai da Amina. Mai daraja sai da Amina. yardadda sai da Amina. alƙibla sai da Amina. mai falala sai da Amina. mai kirki sai da Amina. mai tsarki sai da Amina. ke na gani sai da Amina. kamani sai da Amina. ana ta faɗin sai da Amina. mai hadi sai da Amina. gasila sai da Amina. mai hali sai da Amina. sannu uwa sai da Amina. mai baiwa sai da Amina. shafama sai da Amina. sha nema sai da Amina. mai alfarma sai da Amina. ga hidima sai da Amina. Beat Mangalios Record. Beat